yau rabbana mahalicci sarkin duniya, almaliku magagin kowa shine yayi manzan gaskiya, al'aminu muhammad annabi gatan mu gabaki bai daya. Yau ranar aure ce ta zo, Shamuilu da Fatima gimbiya, Shamuilu ango Fatima amarya sun yau dace. Ba musu inda ango na ki Shawilu ya sadaki da ya ba da su, ya riga ya zama mijinki haƙƙinsa sai kin bashi su, kin zama uwar ƴaƴansa, ƴaƴaye rabu ya ba ku su. Yau da gobe a kwana a tashi zaki zamto kin zama ummace. Yau ranar murna ce, amare yau sun amince, Shamuilu ango Fatima Zara amarya sun dace. Shamuilu ango Fatima ka rike ta amana ta gaji, ga shigo a cikin mazaji ka ta nuna tabbas kai huce, so ka san kai ne ita so dukka maki iya bar gimce kuce. Shamuilu ka iya zaɓe ka zaɓo wata ta yau fice, na san zamar soce kala sa mata ka yau dace. Zama sauti mai yin waƙar biki, dama ina so ni na ganta ta zo ranar biki, dan na zo na yi waƙa da rawa in ta kama sai na yi liki. Ni aiki na waƙen ku ne, ango da amarya sai biki, Allah sa shekara yanzu sai mu zo mu yi murnar suna.